A daren farkon bikinsu, gari ya cika da nutsuwa ya lafa, fitilu suna kyalli kamar taurari, sai kamshin turare da ɗanɗanon girki su ne kawai suke yawo a cikin iska. Angon nan kwa mai suna Usman mutum ne mai kunya, wadda ko magana yake yi yana yin ta ne cikin nutsuwa. A yau dai rana ce da yake jira tun shekaru da dama da suka wuce, ranar da za su haɗu da amaryarsu su yi godiya ma Allah, mai suna Ramatu, wadda ya aura da farin ciki da soyayya. Amma fa Ramatu ba sauran kamar amare ba ne, duk da kyawunta da murmushinta mai nutsuwa, akwai wani abu mai duhu a jikinta da ba kowa ke iya fahimta ya gane ba. Yayin da ake kokarin rufe kofa bayan an tashi daga ɗakin amarya, sai ta zauna a gefen gado tana kallon saurayinta Usman, idanunta a cikin nasa suna kallon kallo, murmushi na ban mamaki a tattare a fuskarta. Amarya sai ta tambayi Nasiru, ta furta masa cikin murya mai sanyi, ka shirya kuma wannan daren? Usman sai yayi dariya yana jin nauyin wannan kalma da ta faɗa. Ai wannan ne farin ciki na. Ramatu, na sha godiya ma Allah da ya bani ke. Ta tashi tsaye ta nubi gaban madubi, kawai sai aka ji ta saki tusa mai ƙarfi, ta yi kamar ba komai ba. Usman ko ya kasa danne dariyarsa har sai da ya shuɗe, amma a cikin dariyar tasa wata iska mai ƙarfi sai ta lullube ɗakin ta tusar. Sai ya ce astaghfirullah, bari in rufe hanci. Amma kafin ya gama magana sai amarya ta sake sakan wata tusan mai amo tamkar ƙaran bindiga, sai da fitilu suka yi ƙoƙarin mutuwa. Ɗakin ma sai da ya fara girgiza kaɗan. Usman sai ya tsaya cak, zuciyarsa ta fara bugawa. Wannan wani irin iska ne, ya tambaye ta cikin firgici. Ramatu sai ta juyo a hankali, idanunta sun fara yin ja, ta ce da shi cikin murmushi mai sanyi, kai fa angona baka sani ba, ni tusa ita ce ƙarfi na. Ana cikin haka ma sai ta sake sakan wata mai matukan ƙarfin gaske, tana da wari tamkar ana ƙona dabbobi. Bango sai ya ƙara, fitilu suka ɗauke. Usman sai ya fada a ƙasa yana yin rawar jiki, yana kallon yadda ɗakin yake lullube da hayaƙi mai wari mai ban tsoro. A wannan dare ango ya fahimci cewa ba fa auren talaka yayi ba, bodara ce kawai wadda ƙarfinta yake cikin iska. Wannan ce tusa mai kashe rai. Da safe ko gari bai san me abin da ya faru a cikin ɗakin amarya ba, sai dai mutane sun lura da warin da yake fitowa daga cikin ɗakin Usman. Wari ne mai kama da ƙonewar roba da garin busasshen naman akuya. Washe gari da safe da Usman ya tashi yana yin rawar jiki, kafafunsa sun yi sanyi, idanunsa sun kumbura kamar wadda aka shafa musu toka. Ya dubi amaryarsa tana kwance a gefen gado, tana yin numfashi ne mai nutsuwa tamkar wata sabuwar amarya wadda ba ta da matsalan komai. Amma a kusa da ita sai wani irin kamshi da wari ke tashi. Angonta ko Usman ya kira ta da suna Ramatu, me ya faru ne jiya haka? Ta bude idanunta a hankali ta yi murmushi, kai da ka riga ka sani wannan fa alama ce ta jikina, idan na riga na yi tusa to ina fitar da wata damuwa ne. Usman sai ya girgiza kansa ya ce, amma kuma aikin kusa kashe ni da damuwarki. Sai ta tashi ta zauna, idanunta suna haskawa da wani launi. Usman, kai baka gane ba, na taba zama a duniya tun kafin yanzu. Ni ba mutum ne gaba ɗaya ba, ni budurwar iska ce. Na rayu ne a cikin duhun daji inda iska ke raba rai da jiki. Idan na tusa iska ne take fita daga cikin ruhina. Usman kwa sai ya ja baya da firgici. To me kike nufi da kika aure ni? Na auro ka ne ba don komai ba saboda na samu sabon numfashi, ta ce da shi cikin murya mai sanyi da nutsuwa. Amma jikina yana ta kokarin kin sabo, kullum ina jin tamkar in fitar da iska domin kada in fashe. Idan ban fitar ba jikina zai iya hura wuta. Kafin ya ƙara tambaya sai ɗakin ya fara rufewa, rum kamar ana kunna inji. Kayan ɗaki sai suka fara motsawa da kansu. Amatu sai ta tashi ta fara hura iska daga jikinta. Iska ne mai ɗumi tana fita da amo. Usman ya yi ƙoƙarin gudu amma kuma ƙofar ta riga ta rufe kanta. Iskar ta koma hayaƙi, daga ƙarshe ta rikide ta koma wuta. Fuskar ta fara canjawa, idanunta suka yi ja, gashinta yana motsawa da iska mai ƙarfi. Ta furta masa cikin murya mai ƙarfi, na ce maka idan iska ta fara a jikina sai duniya ta girgiza. Ɗakin kuma sai ya kama da harshen wuta. Usman kwa sai ya fadi ƙasa yana neman mafita. A wannan lokaci ya fara fahimtar cewa wannan amarya da ya aura ba wai kawai mai wasa bace, bodara ce mai iska wadda ta fi mutuwa ma haɗari. Jama'a kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Bari mu je. Wuta ta riga ta cika ɗakin gaba ɗaya, hayaƙi ya turnike sama kaman gajimare. Usman yayi ta ƙoƙarin yadda za a iya fita, amma kuma ta ƙi buɗewa, kamar dai wata ƙarfi ne ta rufe ta daga cikin sararin samaniya. Ramatu ta tsaya a tsakiyar ɗaki, idanunta suna haskawa mai launi ja cike da ƙuna. Tana rike da cikinta kamar wani mai ciwo, tana furta wasu kalmomi cikin wata irin murya da ba ta kama da ta ɗan adam. Iska ta zama wuta ta zama ƙarfi, wanda ya yi min wasa sai ya ɗanɗana ƙuruciyarsa ta ƙarshe. Tana faɗa haka sai ta ƙara sakan tusa mai ƙarfin gaske fiye da duk wata wadda ta taɓa yi. Hayaƙi sai ya ƙara zama harshen wuta. Bangon ɗakin sai ya fara narkewa tamkar wadda ake zuba masa ruwan mai. Kayan ɗaki sai suka ƙone cikin ƙiftawan idanu. Usman ko yana kwance yana
burburwa yana kiran sunan Allah cikin kuka, amma fa da abin mamaki wuta bata taba jikinsa ko gaba ɗaya ba. Wutar kamar tana tsoron taba shi, maimakon ta kona shi wutar ta zagaye shi ne, tana yi tana matsowa tamkar tana yin nazarin sa. Ramatu ta kalle shi da idanu masu cike da hawaye da tunani, ta ce kai ne mutumin da nake so, amma soyayya ta bata dace da duniya duk wanda ya kusanci ruhi na ba, domin duk wanda ya kusance ni sai iska ta halaka shi. Na sha yin awararraki kafin kai, amma mutanen duk sun mutu kafin haka saboda iska ta, amma kai din kuma na daban ne saboda zuciyata ta rungume ka. Nasiru ya kasa magana saboda yana tsoro, yana kallonta da tausayawa. Usman ko sai ya ce cikin kuka saboda ya kasa boye abin da yake cikin ransa, ki roki Allah ya yafe miki, ki daina wannan iskanci na kashe mutane da iska, ki koma yadda kika kasance. Amma kafin ta amsa sai wata iska mai sanyi ta shigo, sai ta ɗaga kanta, fitilun ɗakin sai suka haska, sai muryan wani dattijo daga waje sai ta yi magana a cikin iska. Ramatu kin saba dokan iska, kin kusanci dan adam da jinin rayuwarki, dole ne to sai kin biya. Nan take jikin Ramatu sai ya fara narkewa tamkar gishiri a cikin ruwa. Ta dubi Usman cikin hawaye ta ce ka yafe min Usman, soyayya ta gama konewa. Ta saki wata garaman tusa, amma wannan karan bata wari sosai, madadin wari ma sai kamshi take yi. Sai jikinta a hankali ya bace a cikin wani hayaki mai kamshi, ya narke ya bace gaba daya. Wutar sai ta musu iska ta lafa, ɗakin sai ya dawo cikin shiru. Usman kwa sai ya zauna a ƙasa yana yin kuka, yana jin wani irin sanyi ya lullube shi. A zuciyarsa yana jin tamkar wani iska ne mai daɗi tana shafar fuskarsa, kamar hannun Ramatu ne yake yin bankwana. Bayan kwanaki 3 da ɓacewar Ramatu, garin sai ya ɗauki maganganu. Wasu suna cewa amaryar ta gudu ne da wani, wasu kuma suna cewa wuta ne ta cinye ta saboda sihiri. Amma Usman ya fi kowa sanin gaskiya, ya rufe kansa a cikin gida yana zaune a cikin ɗaki da ya zamto tamkar kabarinsa. Babu komai sai ƙura da iska da wari da shiru. A kowace ranar Asabar yana jin tamkar wata iska mai sanyi tana shigowa ɗakin, tana shafar kansa. Yana jin wani irin ƙamshin turare wadda irin na matarsa Ramatu take amfani da shi. A daren farko ya lura da haka, amma ya yi addu'a da ƙarfin Allah ya taimake shi, amma hakan bai hana iska ta shafi kunnensa ba. Sai ya ji ana cewa Usman ba ni bace, amma ruhina yana kewarka. Sai ya yi tsalle daga yadda yake yana kiran sunan Allah, amma iskar sai ta ratsa shi ta shiga cikin zuciyarsa. Sai ya ji tamkar zuciyarsa ce take tafasa. A dare na biyu yana bacci sai ya ga Ramatu a cikin baccinsa tana tsaye a bakin rijiya, sanye da farin zani, amma kafafunta ba sa taɓa ƙasa. Idanunta kwa suna cike da hawaye, fuskarta kwa ta cika da haske. Sai ta ce da shi cikin murya mai sanyi, na yafe maka Usman, amma ba zan taɓa iya dawowa ba. Iska ta riga ta gama raba ni da duniya. Nasiru sai ya farka da kuka, yana jin tamkar zuciyarsa ce take tarwatsewa, amma tun daga wannan rana yanke shawarar ya daina zama cikin tsoro. Ya fita sai ya je masallaci ya roƙi gafarar Ramatu, ya yi sadaka saboda ita. Ranar da ya hakan ko sai wani abu mai ban mamaki ya faru. Da daddare iska ta shigo ɗakinsa tamkar wadda take yi a baya, amma wannan karan tana da ɗumi da wani irin ƙamshi na furanni. Sai murya ta fito daga cikin iska tana cewa na samu salama Usman, ka yi min addu'a ka kuma koya wa mutane cewa iska ba ta da wasa. Sai iskar nan ta daina gaba ɗaya, wani haske sai ya shiga ɗakin ya lullube shi da nutsuwa. Da safe sai makwabta suka shigo suka tarar da Usman yana zaune, fuskarsa murmushi, idanunsa suna cike da hawaye, amma zuciyarsa ta samu kwanciyar hankali. Ya kalli sararin samaniya yana cewa aurena da iska ya zamto darasi ga duniya. Kowane irin abu mai kamshi yana iya zama wuta idan mutum bai samu iyakarsa ba. Daga wannan rana mutane suka fara kiran sunansa da ya auri bodaran amarya, wadda iska ne ta kone auren. Kuma har yanzu a garin su ana ba da labarin yadda tusa ta zama makamin so da mutuwa. Darasi daga wannan labarin, kada mutum ya ɗauki komai da wasa, domin wasu abubuwa masu sauƙi a ido na iya zama sirrin halaka. Wasu kyawawan suna ɓoye sirri ne da zuciya da ba za ta iya ɗauka ba. Ka kalli hali, kar ka dogara da kamanni. Soyayya ba wai kawai ta jiki ba ce, tana iya zama haɗari idan zuciya ba ta san iyaka ba. Duk abin da ya zarce ka'ida yakan kai ga ƙonewar rai. Sannan kada mutum ya rena ƙaramin abu, domin akwai ƙarfi a cikin abin da muke ɗauke da shi. Kuma soyayya ba wai kawai tana nufin haɗuwa ne kawai ba, tana nufin fahimta ne da iyaka. Wannan shine ƙarshen wannan labari. Idan kun ji daɗi ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kawo muku sabon bidiyoyinmu. Mun gode.